الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته من أقول وعلم كده هذا مو عن مسلاتين قال دنشي بلون كده أجهة جغاوة أو أن مريشي نال عربا sha biyu ga watan Ramadan shekara ta 1443 na hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam kuma shine 13 ga watan hudu a shekara ta 2022 al-safi miladiya yaqulullahu tabaraka wa ta'ala wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a Allah madaukaki yana cewa kuma ku bauta wa Allah shi kadai kada ku hada kowa da shi ko kada ku hada komai da shi wa bil walidaini ihsana kuma ya nemi ku wasiya ta a kyautata da da'a da zaman lafiya da biyayya ga iyaye guda biyu uwa da uba wa bizil qurba shi wannan ihsanan din kuma dai ya tafi har ya zama ayi shi ga ma'abuta kusanci dangantaka ta jini kenan nan ihsani ne aka faro shi kamar da malam ya ambata mana a tafsiri an fara shi al aqrab fal aqrab wato makusanta su suka fi kowa buƙatar ka kyautata musu yan uwanka na jini kafin ka kyautata wa kowa na nesa wal yatama da kuma marayu wal masakini da miskinai fakirai za su shiga ciki nan kamar da kuka sani idza ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a ko na'am wal jari da makwauci zil qurba ma'abucin kusanci makwaucinka ne kuma akwai dangantaka ta jini wal jaril junub da kuma makwauci wanda yake manesanci junub mai nisa shine junub ba kamar jamb wanda yake gefenka shi yasa junub janaba ake ce mata mene junub in mutum ya zama ya siffantu da janaba ko yana halin janaba saboda ya shiga halin nisa da shi da tsarki da haka junub nan ana nufin makoci amma mai nisan alaka ta jini abin nufi kiri babu alaka ta jini manisanci ne wasu sahibi biljam da kuma
aboki da yake tare da kai yake jambinka yake jikinka wasu su ce aboki a halin tafiya wasu su ce mata wabin sabili da dan tafarki ma'ana wanda yake kan hanya matafiyi da yake da buƙatar a taimaka masa wama malakat aymanukum da bayi da kuka mallaka a cikin dukiyoyin ku ma'ana abin da yake dukiya ce kuka mallake ta daman ku ta mallaka to duk waɗannan Allah ya bada umarni a kyautata musu wannan umarni ne muhkami umarni ne da babu wata fassara da zai dauka in kaga an yi wani sabani a fassara anan bai wuce dangane da waɗannan ashkhas din da aka ambata ko kuma awsaf zan ce shi yafi dacewa awsaf siffofi ne da duk wanda in tabaqat alaihi wannan siffar ta hau kansa to ya cancanci a yi masa wannan kyautatawa abin da yasa na faɗi wannan maganar a cewa muhkam ƙarin ishara ne zuwa maganar da muke ciki a wannan kwanaki cewa in mun lura asalin musulunci ya umarce mu da kyautatawa ga wasu ma waɗanda suke nesa da mu to yaushe kuma musulunci zai ba mu umarni mu danne mu cutar mu musguna wa mata ai kaga wannan ba zai yi ba tunda a cikin waɗanda ake cewa ma ka kyautata musu har wanda suke nesa da kai ga ɗan tafarki ga makoci ga waye kuma matarka a ce har an baka izinin ka cuce ta wannan umarni ne mene muhkam yawwa da irin sai kamata ai riko in ana so ai bayanin mahasinul islam idan ana tallan musulunci ga waɗanda ba musulmi ba to waɗannan za a kawo musu ba a ɗauko abubuwan da yake mutashabihat bane sai yace inna allaha la yuhibbu man kana muhtalan fakhura Allah baya son mutumin da yake jiji da kai da kuma alfahari mutumin da yake mai girman kai kuma mai alfahari Allah baya son shi duk wannan zamu zo mu magana saboda na ga malam yayi dogon zance ba zan bata lokaci ba cikin zancensa zamu fara magana insha Allah sai shi alladhina yabkhaluna waɗanda suke marowata masu rowa wa ya'muruna an-nasa bil bukhl kuma suna umartar mutane su yi rowa wa yaktumuna ma ataahumullahu min fadlihi kuma suna boye abinda Allah ya ba su na falalarsa wa a'tadna lil kafirina adhaban muhina kuma lalle mun yi tattalin azaba ta wulakantar mai wulakantarwa ga kafirai su waye alladhina yunfiquna amwalahum ri'a'a an-nas waɗanda suke ciyar da dukiyarsu dan nunawa ga mutane ma'ana suna yi ne dan mutane su gani ba dan Allah ba wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir alhali a san zuciyarsu ba su yi imani da Allah ba ba su yi imani da ranar ƙarshe ba kuman yakunu shaytanu lahu qarinan fasa'a qarina duk wanda kuwa shaydan ya zama shine yake gwamuwa da shi abokin tafiyarsa abokin shawararsa shike dora shi akan tafarki me zai yi me zai bari to tun da mummunan aboki mummunan abokin zama mummunan wanda za a haɗu tare da shi a rayu tare da shi wato tur da shi in aka ce shaydan ne to nan a dunkule abinda waɗannan ayoyi suke magana kenan guda uku malam as-sa'idi yake cewa ya amuru ta'ala ibadahu bi ibadatihi wahdahu la sharika lah Allah madaukaki yana umarni a wannan ayoyi cewa a bauta masa shi kadai ba shi da abokin tarayya bautar Allah shi kadai shine awwal wajibi awwal wajibin 'alal mukallafi ibadatullahi wahdahu ifradullahi ta'ala bil ibadati wajibin farko da yake kan bawa shine ya bauta wa Allah shi kadai sanin Allah da cewa shine ubangiji mahalicci mai gudanarwa mai tafi da komai a cikin ilimin imani da rububiyya ne
wanda kuma wannan abun kowa akwai shi duk mutum ya yadda Allah madaukaki shine mahalicci duk wanda kaji bai yadda ba girman kai ne da kangarewa ba saboda yana da hujja ba da haka masu inkarin akwai Allah ba hujja ce da su ba hujja suka ce suna nema a nuna musu amma ba su ne suke da hujjar ba inkarin wani abu ne da basu san cewa akwai shi ba ko in ce suke girman kan cewa akwai wannan babin imani da rububiyya ne tauhidi zance a kansa yana cikin manya-manyan al'amura bayan shine awwalul wajib tauhidi kuma shine sharadin sihhatul ibadat domin in babu shi Allah madaukaki ba zai karbi ibadar mutum ba duk shekarun da mutum zai a rayuwarsa in har yana cikin shirka to Allah ba zai karbi duk wata ibada da yayi ba saboda ya hada Allah da wani a wajen bauta لقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين ولو أشركوا لهبط عنهم ما كانوا يعملون أيو يديو أتكلم القرآن يسنى تبت الد دب وترمتم إن هر يا هل ألا لوني تو ألا بذكر بي بوت السبع إن الله لا يغفر أن يشرك به لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك أي ما دون الشرك لمن يشاء لوان دي يسوء يوم مسلمين تيل سنة أولاً زامنين دميكي تشكي زامنين تاكل أتكدو كمين أكي شوى خلط الأوراق زامنين حرب المصطلحات yake-yake da aka gina su akan kalmomi da terminologies wannan zamanin da muke ciki babu lokacin da muke buƙatar a fayyace mana tauhidi mu fahimce shi mu koma from the elementary level abinda kake tsammanin ka san shi a zamanin yanzu mutane ƙungiyoyi ra'ayoyi aqidu gwamnatoci a duniya daban-daban sun kafa kansu cewa sai sun yake shi kalmar la ilaha illallah tana nema ta zama bakuwa a cikin al'umma wani zai ce haka ne kuwa aiko lalle sai idan mutum baya bibiyar abin da yake faruwa a duniya babu lokacin da muke buƙatar a dawo da mutane a koya musu tauhidi daga ƙasa abin da kake tsammani ka san shi a sake tuna maka basics da fundamentals na musulunci mutane suna tayawo a duniya yanzu ba su san su ba muna ta rikici akan wasu abubuwa na terminologies na kalmomi da wasu suka yi koyinin din su aka jeho mana su raba kan al'umma a tsakanin musulmin a shagaltar da mu da tattaunawa akan abubuwan da asali da mun ginu akan wannan ilimin na tauhidi kowa ya tashi a kansa to ba za mu samu wannan sabani ba shar'a lakum min ad-dini ma wasa bihi nuha wallazi awhayna ilayka وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه أبنى ألا مأنك شرعا تامكنا الدين شين أبنى يوحى ينسى زواج النبي نوح دا أبنى أكي مك وحي يا محمد صلى الله عليه وسلم يقوم أبنى أكي وصية دشي دا النبي إبراهيم دا النبي موسى دا عيسى cewa ku tsaida addini kuma kar ku rarraba a cikin sa wannan abin da kuke kiran mushrikai zuwa gare shi yayi musu girma cewa su aje abubuwan da suke bautawa
kowa ya aje addinin sa ya zo yayi musulunci wannan shine wajibi tilas mutumin da yake raye a zamanin da aka aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bar addinin da yake ya komo na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan tilas ne daga wanda ya halice shi inda yana kan wani addini da aka taba aiko wani annabi da yake rike da asalin sa to dole ya bar bin wannan annabin ya dai yi imani da wannan annabin cewa annabi ne Allah ne ya aiko shi amma shari'a ya dawo ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wujuban wa luzuman muddin yaji kiran annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama to tilas ne ya zama musulmi kalmar tilas da nake fadi anan ba ina nufin mu na mu tilasta masa sai ya zama ba amma Allah zai azabtar da shi in ya bar duniyan nan bai imani da Muhammad sallallahu alaihi wasallama ko wannan addini yake wannan addini na tauhidi shine addinin da la yaqbalu Allahu min ahadin siwahu duk wanda zai zo gobe kiyama gaban ubangiji in aka tambaye shi wannan addini yayi a duniya in ba sunan sa musulunci ba kuma musuluncin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to Allah azaba zai masa sai fa wanda ya rayu kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yayi imani da annabin zamanin sa to wannan Allah zai karbi musuluncin sa saboda ya bi annabin zamanin sa haka daga zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda yake addinin yahudanci addinin sa batacce ne duk wanda yake addinin da yake kira addinin annabi Isa kristanci addinin annabi Isa dai ba kristanci bane wanda yake kan kristanci daga zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to akan bataccen addini yake wannan ba extremism bane ba intolerance bane wannan shine yadda musulunci yake kuma tilas duk musulmi ya yarda da wannan kalmar duk wanda yake ganin hakan ba ta yi masa ba to shi kuma zai fita daga addinin Allah saboda Allah shine mai aiko annaba wannan Allah shi ya aiko annabi Musa yayin da ya aiko annabi Isa ya wajabta wa banu Isra'ila su yi imani da annabi Isa haka ne ko ba haka ba duk wanda a zamanin annabi Isa ya tsaya ya ce shi yahudanci zai ci gaba da yi ba zai bi annabi Isa Jesus ba a lokacin da Jesus alaihi salam yake da rai to ya kafirta da Allah ya kafirta da annabi Musa wannan zance ai ba bakon zance nake gaya muku kun san shi haka yake to ina nana ta shi ne saboda a zamanin da muke ciki ana kokontar da shi ga zuciyar musulmi ana samun musulmi yanzu ana samun su kokonto akan wannan fundamental din ba abu ne da ake wani cece ku ce ko da sabani a kansa ba ba sabani a wannan matsalar da nake faɗa to haka nan daga zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annabi Muhammadu dan Abdullahi wanda aka haife shi a Makka daga ran da Allah ya aiko shi a matsayin annabi ya aiko shi a matsayin manzo to ya wajabta wa duk mutanen duniya sai sun bi shi duk wanda bai bi shi ba kuma ya kafirce kuma wannan zancen haka yake har duniya ta tashi duk mai bin wani addini kuma ba manzon Allah yake bi ba to kafiri sunansa in baka yarda da wannan ba kai kuma sai ka fita daga musulunci ana fahimtar wannan wanda zai ji yanzu a zuciyarsa cewa Allah bai yi tausayi ba ya za a matsa wa mutane a ce dole sai sun bi annabi bayan su da asali ba shi aka aiko musu ba ai ana samun wasu suna faɗin wannan to wannan magana ce ɓatacciya yadda Allah ya saba in ya aiko wani annabi wajibi a bi shi in wannan annabin ya rasu Allah ya ɗauke shi ya bar duniya wani annabi ya zo tilas ne a bi wannan annabin da ya zo bal alƙawari ne ma Allah ya karɓa alƙawari ne Allah ya karɓa a gun duk mutanen duniya la in ja'ahum rasulun
mene la yu'minunna bihi in har wani manzo ya zo musu to za su yi imani da shi duk al'ummomi Allah ya karbi wannan alƙawari a wurin su dan haka wannan ba bakon zance bane kuma wannan zancen kamar da ni ambata dazu ba shine tsayin wurin ra'ayin addini ba wannan ita ce gaskiyar addinin musulunci wajibi kuma duk musulmi ya san haka musulmi mai matsayi a cikin al'umma musulmi dan siyasa musulmi mai sarauta musulmi malamin addini musulmi gama gari jahilin gari mai karamar sana'a mai babbar sana'a mai kuɗi talaka indai ya yadda da la ilaha illallah ya yadda da muhammad sallallahu alaihi wasallam to dole ya yadda duk wani addini da ba musulunci ba batacce ne Allah ba zai karba maganar mu'amala yadda za a yi mu'amala da waɗanda ba musulmi ba wannan ba shine zancen ba muna zancen aqidarka ta zuciya kai musulmi tilas ne ka yadda duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba ba tacciyar bauta ce bautar Allah ita kadai ita ce daidai kuma ba san kai bane ba karkata ne da zama bias in ka ce Allah ba zai karbi wani addini ba sai musulunci wannan ita ce gaskiya duk musulmi duk abin da mutum zai zo da shi in ba musulunci bane Allah ba zai karba ba koda yana kan wani da yana kan wani littafi addinin da yazo da wani littafi misali kamar yahudanci ko kristanci to lalle batattun addine ne a zamanin yanzu duk mutumin da ya mutu akan yahudanci a yanzu bayan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya mutu akan addinin kristanci ko buddha ko confucianism ko hinduism to bai mutu akan abin da Allah zai karba ba in yaje lahira wuta zai tabbata wannan kalmomin ba abin tsoron a fade su bane kuma ba tsaurin ra'ayi bane wanda duk bai yadda da wannan ba to shi yake ja da Allah sannan kuma a zamanin yanzu zaka samu waɗanda suna magana kamar sun fi Allah tausayi sai ka ji suna cewa wayya za a yi a ce musulmi su kaɗai za su shiga aljanna na ba ku labari a ɗaya daga cikin zamanmu na lakcar sunna da masu inkarinta a ce a zamanin yanzu ko wata biyu ba a yi ba wani malami babba a cikin malamai na institutions ɗin da ake ganin nan ne headquarter addini ya faɗi wannan kalma cewa musulmi ba su kaɗai ne ‘yan aljanna to duk waɗannan abubuwan wannan matsin da aka zo mana da shi na zamanin yanzu da ake yaƙar addinin musulunci ta kowace fuska shi ne ya sa ake samun waɗannan abubuwan da ake ce ma thawabit an fara girgiza mutane a kansu a ce har wurin ilimi malamin addini har zai yi lecture ya ce wai musulmi su daina cewa aljanna su kaɗai tasu ce wannan mutum sai kai tsammani kamar bai taɓa karanta alƙur'ani to duk waɗannan abubuwan me ya jawo su raunin karantar da tauhidi haka kuna son haƙiƙa mutum ya zauna ya ci gaba da musulunci yadda ya kamata to lalle a koya masa waɗannan fundamentals ɗin ya dawo ya san su Allah maɗaukaki ya faɗa mana cewa duk wanda ya yi wani addini daban falan mene wa man to duk kun faɗa da yawa duk kun sa ban ji ba yawa wa man yabtaghi ku fasara wannan kalmomi da Allah ina so ku dan wanda suke bibiyan darussanmu na ba sunna da masu inkarinta ba kafin shi abin nan fadlul islam mun tattauna akan wannan babi guda akan wannan matsalar kuma mun yi zance mai tsawo akan ta ina fata da Allah a koma a duba wannan darasin a ɗauko wa man yabtaghi ghayral islami dinan ay wa man yabtaghi dinan ghayral islami falan yuqbala minhu
wannan zancen mutashabihi ne ko muhkami ne muhkami duk wanda ya bibi ya nemi ya bi ya zabi ya rayu akan ghairul islam kun ga ba a fadi sunan kowane addini ba amma ghairul islam ne to Allah ba zai karba ba haka ba sai ka fadi sunan ba ko yahudanci ne ko kristanci ko musalan da na bayar duk Allah ba zai karba ba in dai mutun ya mutu akai wannan abin da muke fada ba cewa muka yi kaje ka gaya wa abokin zamanka ko kuna tattaunawa da shi a hiwarul adiyan ko muka manci wannan cewa kai dan wuta ne ba wannan aka ce ba wannan shine dama suke cewa intolerance din ko kai din ake so lalle ka yadda shi batacce ne ko ka zauna da shi wuri guda kuna tattaunawa ta zaman lafiya to dole zuciyarka ta baka cewa yana shi ke bukatar salvation ko baka gaya masa ba zuciyarka ta tabbatar da cewa addininsa batacce ne in kuwa ka fara kokonto akan naka to kana da matsala an fahimci wannan abu da ka sani tauhidi da aiki da shi da bincike akan sa da sanin sa wajibi ne akan musulmi haka a samu mutum musulmi a zamanin yanzu yana kokontan waɗannan fundamentals din shi zai nuna maka cewa lalle mun yi sakaci mun koma muna ta faɗa akan wasu abubuwa ne yanzu ku duba yanzu zancen da kullun ina nana ta wannan zancen in aka samu mutane za a yi tattauna da su akan wasu al'amura na addini sai mu koma yanzu ku duba magana da muka kare jiya akan haƙƙin mata akan matsalar mata da me in ana yin takaji mutane dadi ake taji ana kabbara ko ana zancen laifin waye laifin wane ne a gyara amma ana zuwa zancen tauhidi sai ka ji mun yi wani sanyi kamar ba shi ne fi komai muhimmanci ba kuma shi ne sama da komai kada ka bari zuciyarka ta amince da abin da Allah ya ce baya so Allah ne ya ce bai yadda da wani addini ba in ba musulunci ba kai kuma a ce zuciyarka tana daɗi da cewa a bauta wa wani wanda ba Allah ba har ƙoƙari kake ka kare masa haƙƙinsa to ka binciki zuciyarka akwai matsala amma zancen zaman lafiya zancen tattaunawa wannan duka babu wani abu ma bai kamata ma a ɓata lokaci akan waɗannan matsaloli ba tattaunawa akan a zauna lafiya da musulmi da wanda ba musulmi ba a zauna lafiya da musulmi sawa'un da kiristoci ne da yahudawa ne a cikin musulunci kuma da ɓangare kaza a tattauna yadda za a zauna lafiya wannan duk inda za a yi wani abu da ya shafi wannan ba matsala ba ce wannan zancen mun shafa ɗansa tuntun amma lalle ka ji cewa babu gaskiya in ba musulunci ba in ka shiga irin wannan tattaunawar kai kuma ba ka da base kana da kokonto akan addininka shi kenan ka zama ribar ƙafa a gun wasu shi yasa za ka yi ta mamaki a zamanin yanzu musamman mu da yanzu a ƙasarmu da ƙasashen musulmi ma da yawa inda aka yaƙe mu daga manya mutane manya masu wakiltar al'umma amma asalin ginshiƙan addinin ba su san su ba da haka shi yasa ba za a samu wakilci mai kyau ba daga bakinsu a lokacin da in ma tattaunawar ake yi tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba zai zama su wanda ba musulmi ba suna dagewa akan haƙoƙinsu mu kuma kullum a tanazuli muke kullum ja baya muke kullum ba da haƙuri muke yi kamar mu ne baƙi kamar mu ne muke kan addinin da Allah baya so kuma kamata ya ce musulmi ba wai zancen alfahari nake so kai ba amma lalle ka riƙa ji da musuluncin nan naka kuma ji ba ina nufin ka wulakanta wani ba a'a wannan musulunci shine komai naka kuma musamman tauhidi bautar Allah shi kadai kar a hada shi da kowa duk karfin ilimin mutum a zamanance in bai fahimci tauhidi da bautar Allah shi kadai ba to ya fi kowa jahilci duk girmansa jahili ne in bai san meye la ilaha illallah muhammadur rasulullah don wannan Allah ya halicce mu وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ba a zo kawai a zauna maganar zaman lafiyar da maganar me duk zaman lafiyar dan me ne
saboda abautawa Allah ne don haka muna fata Allah madauke ba mu zaman lafiya Allah ba mu kwanciyar hankali amma fa cikin adalci yawa cikin adalci da girmama addinin da Allah ya yarda da shi ba tare da mu kuma mun zalunci kowa ba Allah madaukaki in kuna fahimtar in kana karanta alqur'ani zaka gani in ya tashi bayanin tsoratarwa akan tauhidi da annabawa yake fara ba daidai kun mutane ba shi yasa ya faɗi wacce ayatin fara kawo walaqad uhiya ilayka kuma lalle an yi wahayi zuwa gare ka ga wa ake magana kullun ina nana ta wannan zancin ka duba yadda khitabin yake da nauyin sa aka kawo kafun ta mukhatabi da wa ake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam walaqad uhiya ilayka ya ayyuhan nabi ya kai wannan annabi an yi wahayi zuwa gare ka wa ila alladhina min qablika kuma an yi wahayi zuwa ga wadanda suka zo gabanin ka duk wani annabi an gaya masa me yayi wahayin la in ashrakta zaka iya fassara wannan cewa ba da annabi ake ba duk iya larabcin ka dole ka tabbatar da wannan ta'un ta khitabi da kafun ta khitabi da wa ake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Na'am wajen tawilin tawili ni kuma nan ina nufin fassara wajen fassara wannan zance dole ne mu ce annabi sallallahu alaihi wasallam bima annahu ma'sum tunda cewa shi ma'sumi ne to dama ba zai aikata shirka ba amma dama fardi ne azamshin ne yawa azamshin ne Allah yake faɗi a kaddara da za ka yi shirka to Allah ya gaya masa yace la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin kuma za ka zama cikin masu hasara wai zai iya gaya wa manzon Allah wannan in ba Allah ba kuma akan zancen me akan zancen tauhidi ne to yaushe annabi sallallahu alaihi wasallam kuma za a zo a tuhume shi a ce bai gama isar da sako ba ya isar da sako ya isar da sako awwal wajibin shine da ya aiki Mu'az zuwa Yaman me yace masa awwal ma tad'uhum ilai shahadatu an la ilaha illallah to kullum muna wannan zance ya yan uwa ya daliban ilimi ya malamai malamai na sunna masu karantar da Qur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farkon wajibin ka koyawa mutane wannan fundamentals din wannan tauhidi shine aikin annabawa duk wani annabi da yazo da duk manzon da Allah ya aiko babu wanda ya samu rikici da mutanansa akan harkar aure ko harkar zamantakewa ko kasuwa na'am sun yi wa'azi akan kasuwa a cika ma'auni annabi Shu'aibu yayi magana akan wannan ba kuma shi kadai ba saboda wani dalili na khasiyar al'ummar sa shi yasa wannan din ma ta fito irin yadda al'ummar annabi Lutu ba iya laifin su kawai neman maza ba a dama akwai shirka amma saboda wannan abin da suke aikatawa wasu al'ummomin ba sa yi sai su shi yasa wan aka samu emphasis akan wannan zancen amma duka underlying zance na asali shine maganar tauhidi duk annabawan sun zo ubudullaha ma lakum min ilahin ghayr ka karanta suratul a'raf ka karanta suratul hud daya bayan daya duk annabawan nan abinda suka zo har suka samu matsala da mutanen su to akan wannan ne ba akan wata matsala don haka ashe wajibi a koma waɗannan abubuwa thalathatul usul din nan da mutane suka rena na malam Muhammad bin Abdul Wahhab saboda ko sun riga sun hau irin zigar da ake wa mutane against Muhammad bin Abdul Wahhab da wahabiyanci ana cewa wahabiyawa wahabiyanci mutane har suna kyamatar karanta littafansu har a cikin masu sunna mutum an ce karanta thalathatul usul ko kitabut tauhid kaji yana ganin kamar wani abu ne da shi ya rena shi ya ma gama da shi tuntuni
bayan al'umma sa tana nan cikin wannan dattin na rashin sanin tauhidi dattin shirka ya bebeye mutane ana ta bautar dan adam ana tsafe-tsafe ana bautawa kaburuka to ina aka fita daga zancen ana buƙatar salafatul usul ko ana buƙatar kitabut tauhid kashfi shubuhat alqawaidul arba dole ne malaman sunna su komo kan karantar da waɗannan littattafai in ma ka ce wasu littafan za ka karanta in dai wannan abin suke karantarwa je ka dauko su mu a yanzu dai ba mu san wasu banda waɗannan da suka mai da hankali akan wannan lamari in mutum ya mutu me za a tambaye shi gobe kiyama in an kai shi kabari ku kun sani tambayoyi nawa za a yi wa mutum a kabari munkar da nakir su zaunar da shi bayan mutanen da suka kawo shi sun juya sun tafi wa huwa yasma'u qur'ani alihim alhali yana jin takun kafafunsu mala'ikun nan guda biyu za su zo su zaunar da shi me za su tambaye shi akai tambayoyi ne guda uku dan me ba za ka zauna ka nemi ilimin waɗannan tambayoyi ba da amsar da take ciki kuma a duniya in ka san mutum in bai amsa wannan tambayar a kabari ba duka za a yi masa wanda awakin gidansa suna ji kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata dukkan thaqalani abin nan dukkan halitta suna ji banda as-thaqalai banda dan adam da aljani su kadai ne ba za su ji irin gudumar da za a rika lugudawa mutum ba in bai amsa waɗannan tambayoyi ba a kabarinsa in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to yanzu dan Allah mu zo mu ta zancen wani abu na duniya da zancen wasu al'amuran wannan abun ba mu san shi ba har yanzu kuma magana a kansa ma ana ta dauka cewa raba kan mutane ne kuma muna nema mu yadda eh mutane da yawa suna nema su yadda kaga malami in an ce masa da Allah to malami muna son a fara mana karatu ko a masallaci ko a ina ne sai shi aje a dauko Buhari a dauko Bulughul Marami a dauko Umdatul Ahkam bayan mafi yawan mutanen da suke wurin babu wanda ya san ma'anar waɗannan littafai na ƙasan nan na tauhidi ba faɗa fa muke ba yawa ina nana ta zance ne saboda muhimmancinsa yawa kuma da ni da ku mu haɗu mu nuna wa al'umma muhimmancin wannan lamari in baka tsaya da kafarka akan tauhidi ba to zamiya yanzu nan za ta same ka tilas ne ka so abin da Allah yake so tilas ne ka ƙi abin da Allah yake ƙi wannan yana daga cikin muqtadayatut tauhid al-hubbu fillah wal-bughdu fillah mutum ba zai dandane dadin imani ba ma sai ya san waɗannan abubuwa halawatul iman ba za ka same ta ba sai da wannan abun ka so abin da Allah yake so to Allah baya son shirka Allah sa baya son Allah baya son duk gumakan da ake bautawa Allah baya son duk girman mutumin da ake ganin yana da girma in wasu suna bauta masa ya yarda da a bauta masa kuma Allah baya son sa to dole ka ki shi a zuciya dole ka yarda cewa bata sunansa bata wanda Allah ya yi masa hukuncin cewa kafiri ne in kai baka yarda ba to kai ma sai ka zama kafiri wannan duk sanannen abu ne je ka karanta na waqidri tauhid shi ma na malam Muhammad bin Abdullah da haka don Allah ƴan uwa musulmi magana akan tauhidi ya kamata a ce ta dauki juz'i babba na mafi yawan abubuwan da muke karantarwa a majalisan mu gidajen mu ma tukuna farko gidajen mu yara da yawa yanzu ba su san waɗannan abubuwan wanda kuma su ya kamata a ce sun haddace maimakon haddatar da su wannan kaga wani ya haddace Ibn al-Jazari ya haddace Shatibiya ya haddace wannan ta bangaren Qur'ani yana da kyau a haddace Qur'ani don ka haddace Qur'ani kuma daga cikin abubuwan da ya kamata a ce an laƙana wa yaro waɗannan masail din na tauhidi musamman yanzu kullum muna nan can nan yaran mu su waye suke karantar da su ne a makarantu
ana so ayi boko mai karfi a samu aiki dan ka abinda aka fi damuwa da shi yaro ya je ya iya turanci ba mu ce a'a ba to amma a kai shi inda da turancin da duk abinda zai koya kuma zai san la ilaha illallah ba zai taso a yadda wata nani za ta nana masa wata aqida mummuna daga cikin aqidun nata imanin da ta yadda da shi sun bazamo daga inda suke sun shigo mana saboda muna kudayin koyin turanci su suke da lesson teacher a gida da nursery school pre nursery da nursery da basics din da sauransu duk sun bazamo mana mu kuma duk muna san waɗannan abubuwan duk mun dauki iyayen mun tura musu in muna bibiya ba laifi a rika bibiya a ji me ake karantarwa in su ba za su ba su tauhidin ba to lalle kai din ka samu yadda zaka ba su tauhidi in yaro ya dawo gida a hada shi da sanin Allah koya ma yaro thalathatul usul inna wa man rabbuka ina ce a irin waɗannan din ne da suka fara tasowa na ƴaƴan ƴan bokon da ba su san waɗancan abubuwan na baya ba an yi sakandare a ƙasar waje an yi jami'a a ƙasar waje ya haɗu da abokai sun ce masa ba Allah sun ce kuma musuluncin nan ma duk ɓata lokaci kuke ga su nan duk suna barin addini saboda me saboda wannan basics din ba su same su ba wani zai ce min ai wasu daga cikin su ƴan islamiyya ne ma ko ba komai dai wani abu ne daban ba musuluncin ya hango cewa akwai kuskure a cikin sa ba a'a wata duniya ya gani wani abin ne ya kwashe shi amma duk mutumin da ya fahimci musulunci da ka'idojin sa na tauhidi to ba zai kyamaci addinin musulunci ba duk wanda kaga ya fita daga addini ya bar shi to dama bai fahimce shi ba bai fahimce shi ba ko kuma kwaɗayin duniya ko kwaɗayin shugabanci ya ja shi don haka ƴan uwa mu dawo kan maganan nan ta sanin la ilaha illallah muhammadur rasulullah a san Allah a san shine rabbu shine khaliqu shine arraziqu almudabbiru shi za a dogaro da shi shi kadai shi za a bauta wa shi kadai kada a yi imani da wani abun bauta in ba shi ba imani da wani abun bauta ba Allah ba kafirci ne Allah madauki annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wa kai sahabbai hadithin ibnu mas'ud man mata wa huwa mene wa huwa yad'u min dulillahi niddan dakhala Allah duk mutumin da ya mutu yana kiran wani wanda ba Allah ba yana bautawa kenan wani wanda ba Allah ba to zai shiga wuta wanda kuma ya mutu yana tauhidi zai shiga aljanna wannan duk kar ka samu kokonto akan waɗannan abubuwa je ka karanto babu farko na kitabu tauhidi babu fadli tauhidi wa ma yukaffiru min adh-dhunubi karanto wannan ka ji abin da ke ciki da maganar mu'az ma haqqul lahi ala al-ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah bayan ya ga masa har yace ala afala ubashiru an-nas sai shi a'a kar ka ga musu fa yattakilu duk me a cikin wannan sakon cewa a bauta wa Allah shi kadai wani shi kane masa wannan zance sai to ai wannan duk mun riga mun sani to in mun sani a aikace fa muna zancen a aikace ne a aikace gashi nan mutane a zamanin yanzu haka kawai kullum muna zancen nan daga an yi fenti a wani bango jiruwaye ya yi kama da rawani sai a zo a ce wani shehi ne a zo ana shafa ana abin nan kai ka ɗauka daga rami muka fito yau ba mu taɓa sanin wani abu a duniya ba irin wayewa a ce an ga wa shehu wani an koma bautar shehunai hotunansu a jikin mota ana tsoron a yi hatsari sai a sa hoton wani mutum duk wannan zancen ina muka je a kansa da ilmantar da mutane da faɗakar da su abi da tausasawa amma dole wannan zancen shi ne awwal wajib dama ba a ce ka zo ka kafirta mutane ba takfiri ba hanyar malaman sunna ba ce hanyar malaman bid'a ne duk wanda bai bi ra'ayinsu ba a ce masa kafiri takfiri haƙƙin Allah ne haƙƙin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam duk abin da ba dalili a kansa kar kai magana a kansa musamman abin da zaka ce abu kaza kafirci ne sai in Allah ne shi abu kaza kafirci ne
ko manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ambaci cewa kafirci kuma dole ka zama mai tausayi ka ja hankalin mutane da tausayi da rahama cewa su ne suke cikin matsala kai so kake ka cire su ba kokowa ake yi akan wanne ra'ayi ne zai firin jaye ba ba wannan ake ba ko annabawa ba abin da ya kawo su muke annabawa nawa aka jefa annabawa nawa aka fasa wa kai annabi mu an fasa masa hakuri akan me akan wannan tauhidin kai yanzu me aka tabbe maka ba taba fasa maka kai ba to tunda kana cikin natsuwa ma da kwanciyar hankali wannan shi yafi dora maka hujja ka tashi maza ka yada tauhidi duk wanda wani zama ya hada ku da shi ga ya masa tauhidi a bautawa Allah shi kadai a daina bautar wani abu wanda ba Allah ba kar a bautawa kabari kar a bautawa bishiya kar a bautawa wani shehu kar a bautawa wani wali kar a bautawa annabi Allah kadai za a bautawa kar a bautawa mala'ika wannan shine musulunci kuma babu wani wanda ko a cikin masu da'awar a bautawa duk da ba sa karbar kalmar bauta ba za su ce bauta suke ba masu girmama wasu mutane da waliyan da shehunan babu wanda zai ce maka Allah ya yarda a bauta ma wani wanda ba Allah nassi ne ƙuruƙu sai dai mutum baya karanta alqur'ani sannan a ƙarshe duk da ba zancen muka gama ba kar ka bari a raba ka da karanta alqur'ani da fahimtar ma'anarsa saƙon tauhidi kakaf yana cikin alqur'ani karanta alqur'ani ba dan tseren hadda da musabaka ba a'a dan a fahimce shi dan kuma ai aiki da shi mu koma mu ilmantar da abin da ke cikin alqur'ani fa'idar wannan darussan kenan dama na tafsiri a zauna a ji me Allah yake nufi da wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a ba zance ne kawai da kowa nan zai ce a na san fassarar wa'budullaha ku bauta wa Allah wala tushriku bihi shay'a shikenan an tsallake ba za a sake dawowa zancen ba dole ai bayani وَأَبُدُ اللَّهَ الَّذِي هُوَ الرَّبُّ هُوَ الْإِلَهُ هُوَ الْمُدَبِّرُ الرَّازِقُ الْخَالِقُ أَلَّا إِنَّنْ دِشِيَ هَلِتْشَيْمُ تُشِكَ إِذَا أَبَوْتَاوَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا شَيْئًا إِنَّنْ كُوْمَ يَاشِقَ دَلَنْ أَدَمْ دَبَعَ دَلَنْ أَدَمْ بَدُكْ أَبِنْ دَبَعَ أَلَّا بَا يَاشِقَ تِكِنْ شَيْئًا إِنَّنْ كَرْأَهَا دَعْشِدَ أَلَّا وَجَمْ بَوْتَا أَكَوَنَا سُونَي بَيْزِكْسْ لَا الدِّينِ الْمُسْلِمِ كُوِي هَقُلِي magana ce ba ta bacin rai ba amma ta damuwa akan yadda sako-sakon mu akan wannan harkar ta tauhidi har yake nema ya jawo mana a wurare da yawa yanzu da ba a karantar da harkar tauhidin nan zaka ga yadda yara suke barin addini cikin sauki zaka dole ne mu dawo malaman islamiyya alaikum wajibul kabir masu koyar da ƴaƴanmu a makarantun islamiyya muna roƙon Allah madauki ya ba ku ƙarfin zuciya Allah ya ƙara muku tawfiki ya ba ku lada akan sadaukar da lokacin ku da kuka yi la'alla kuna da kofar samun wani babban aiki kuka haƙura kuke ilmantar da ƴaƴan mutane abinda iyayensu suka kasa zama su koya musu to ku yi haƙuri ku ilmantar da su waɗannan littafan ƙanana ƙananan nan su haddace su riƙe yadda duk girman su ba za a wato girgiza su akan sanin Allah da sanin haƙƙin Allah da sanin manzon Allah da sanin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to mu ci gaba akan inda muka tsaya ya'muru ta'ala ibadahu Allah madauki yana umartar bayinsa bi ibadatihi wahdahu cewa su bauta masa shi kadai la sharika lahu kasu hada shi da kowa wa huwa الدخول تحت رق عبوديته شيني كوا يا شيخ قرقشن تنصر حقيقن عبوديه الله رق دا ما شيني بوتا كزما باوا قني نتي قني وند بابو سوفنن ينشي تاره دشي با مكاتبي بني با مدبري بني قني ني ai kun karanta littafin fiqihu to ka zama haƙiƙanin tsawaran bawan Allah a cikin ubudiyya ta Allah wannan shine wajibinka ba zancen wani girman kai da wata wayewa kafi kowa fahimta
a'a ka dawo ka zama bawa na Allah wannan shine wajibinka asalinka walin qiyadu li awamirihi wa nawahi kuma ka jawo zuwa ga umarnin Allah da hannun Allah mahabbatan wa dhullan wa ikhlasan lahu fi jami'i al-ibadati al-zahirati wal-batina kaso Allah tilas kaso Allah tilas kaso la ilaha illallah tilas kaso muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuma kai dhulli ga Allah ka kaskanta ga Allah ba za kai wa Allah tawaye da girman kai ya fada ka ce ba haka ba ya fada ka ce ba ka yadda ba ya fada ka ce zancansa ba na wannan zamanin bane to duk baka zama musulmi ba in ka zama haka sai ya zama ka miƙa wuya ka yadda Allah ya fi ka sani ka yadda manzon Allah ya fi ka sani babu wata wayewa da zaka samu da zaka mai da zancan Allah ƙauyanci to a lokacin kake musulmi wa ikhlasan lahu kuma sannan ka tsarkake wannan bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala fi jami'il ibadati adh-dhahirati wal batina addukan ayyukan ibada bayyananu da kuma na zuci boyayyu wa yanha kuma Allah yana hani anish shirki bihi shay'an Allah ya hana a hada kowa da shi la shirkan asghara wala akbar ko shirka babba ko shirka karama sai she la malakan to wannan la malakan badal ne na shay'an din can na baya an gane wa yanha an shirki bihi shay'an la malakan wala nabiyyan wala waliyya kun gane yau wannan abin da aka kawo la shirkan asghara wala akbar jumla ce itiradiyya na fassarar irin shirkar duka guda biyu an fahimta yau yanzu idan na sa to a sa musabaka wa zai rubuto mun ba fa ko fa wa zai a internet ba bambanci tsakanin ashirkul akbar da ashirkul asghar banda na nesa iyayen makarantar nan ba daga internet ba kyakkyawan tafriki tsakanin shirka babba da shirka karama ko anan akwai wanda zai faɗa mana na'am bismillah na'am na'am ita ce shirkar da in mutum ya aikata ta ya fita daga musulunci ya zama ba musulmi ba ya zama kafiri ita ce ashirku al-akbar to al-asghar to ashirku al-asghar yace ita ce wanda bata kai kafirci ba amma tana cikin manyan manyan kaba'ir dunub kamar riya to shirka tana cikin kaba'ir dunub haka mutlaqan yawa a'a ba wata na ciki ba in aka tashi lissafa zunubi in ana bambance tsakanin laifuffuka to ba a sa ta a cikin zunubi amma idan ana lissafa abubuwan da Allah ya hana to tana cikin zunubi ka gane dukkan bambanci yawa in ana cewa Allah ya hana abubuwa to daga cikin abubuwan da ya hana har da shirka amma ana zancen zunubai to dama saboda shi bambancewa tsakanin zunubi da ba zunubin ba ai shike da alaka da hukunci an fahimta domin kaga ashirkul akbar ai ba za ka sanya ba za ka sanya ta a cikin kaba'irul zunubi ba ko yau ka tana cikin dai manyan abubuwan da dama Allah ya hana to tana ciki amma zancen hukunci duk wanda ya aikata ta ya fita daga addini ashirkul asghar kamar da ka faɗa wasu malamai sun faɗi wannan cewa ita ce shirkar da bata kai ga a ce mutum ya fita daga musulunci ba amma itlaqin kafirci ko shirka ya zo a kanta amma kuma bata kai yadda za ta fidda mutum daga musulunci ba ko saboda an samu wasu nassoshi da suka fidda wanda ya aikata irinta daga zama kafiri aka kira shi mumini to sai a ce wannan shirka ce karama ko kuma kamar da wasu malamai suke cewa galibi shirka karama galibi ta kunu fit ta'zimi
akan same ta ne a babin girmamawa ba babin ibada sirfan ba kamar rantsuwa da wani wanda ba Allah kaga anan ake sa ta ko mutun ya ce anna billahi wa alayka gani ga Allah gani gare ka ana fadin wannan yawa misali a hausance na fassara kaga wannan ai girmama wannan din ne yasa ka fadi ka ce gani ga Allah gani gare ka a babin girmamawa ne ba ibada kai masa ba to da wannan abun sannan wasu suna sawa ta bangaren hukunci in an je lahira shin wanda ya mutu akan ashirkul akbar me matsayin sa tahtal mashi'a yake ko kuwa sabani ne na malami yau sabani ne mai to kun ga duk waɗannan matsalolin suna cikin abun da yake ilimi ne abun wasu elementary ilimi ne malam Siraj ka rubuto mana kai mana assignment mai kyau kai insha Allah Allah ya taimaka kun dai fahimta yanzu don haka shirka iri biyu ce akwai babba akwai karama bautar Allah bautar wani wanda ba Allah bautawa wata bishiya kudurta ilahiyya wannan kuma ko an bauta ko ba a bauta ba ga wani wanda ba Allah ba mutum ya kudurci wani ilahi ne to ko ya bauta masa ko bai bauta masa ba kafirci ne wanda an gane sannan in bai ce ilahin ba kuma yayi masa abin da ba a yi wa kowa sai Allah shi ma shirka ne yanka ya yanka domin wani wanda ba Allah ba tawafi a kaburuka duk waɗannan shirkiyat ne manya roƙo a ce ya wane zo kai mana abun da ba mai iyawa sai Allah ya wane ka ba mu ruwa ruwan sama zubo mana ruwan sama in ba Allah ba to an yi kafirci kuma kafircin wannan shi ma ba ƙarami ba ne ba shirka ce asgar ba shirka ce akbar wannan fiqhun shine alfiqhul akbar kun gane akwai alfiqhul asgar akwai alfiqh al-akbar alfiqhul asgar shine koyon tsarki da alwala kun yadda koyon tsarki da alwala fiqhu ne amma wani iri karamin fiqhu to sanin waɗannan matsalolin na tauhidi shine alfiqhul akbar haka dole mu koma kansa ya ƴan uwa musulmi kar ku ce yau ne mana fada mun cancanci ai mana wannan fada yawa saboda sakacin mu a wannan babi na tauhidi da kuma barin wasu da suke tsammanin suna cikin waɗanda suka fahimci musulunci yadda ya kamata amma kuma sun manta hanyar annabawa wajen kiran mutane annabawa wajen kiran mutane da wannan lamarin suka fara kuma cin nasarar ka a da'awa wallahi shine ka dawo wannan gurin ka fara a kansa Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu Allah ya tabbatar da mu akan tauhidi Allah ya tsare mu daga aikata shirka Allah ya tsare zuriyar mu baki daya daga fadawa cikin shirka ko barin addinin musulunci Allah ya tabbatar da mu akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har karshen rayuwar mu wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka